Masu sauraron mu assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa tare da ku a cikin sabon shirinmu na fasahar marubuta. Shirin nan da kai ilmantarwa, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. A yau ma dai muna ɗauke da ci gaban littafin nan mai suna Wasa Da So, kashi na 3, wanda Aishat Muhammad Sali ta wallafa inkiya Aishat. Wanda ni Sadiqat Aisha Umar mai malari ni zan gabatar, nake cewa a yi sauraro lafiya. Washe gari Adam da Nisaiba tare da Mubarak suka shiga cikin school. Ba jima aka fara musu karatu. Yau ga baki ɗaya kowa ya ga Adam ya san baya walwala. Mubarak ma yayi ya faɗa musu me ke damunsa amma ya ƙi. Har sai da Nisaiba ta sa baki, amma ya ƙi ba su amsa. Lacca ake musu, amma shi hankalinsa kwata-kwata baya wajen. Har sai da malamin ya fahimta, da farko ya kyale shi, amma ya ga abin ba na ci bane. Hakan ya sa shi cewa, "Kai Adam." A razani Adam ya juya tare da faɗin, "Hamina." Murmushi malamin yayi, kasancewar ya san Adam akan Hami din nan, da ko ya dawo hayyacinsa, ya kasa sukuni banda so sakiya ba abin da yake. Shi ko malam Muhammad ya ƙara murmushi tare da faɗin, "Adam, yau ina son ganin ka, ina fitowa ka biyo ni." Kai a ƙasa Adam ya ce, "To malam." Yau abin mutum zai je gidansu Adam. Bai ɓata lokaci ba, ya shirya domin yana so ya je ya samu dadin Hamida a gida kan ya fita. Suna isa gidan kuwa, daidai da fitowar dadin Hamida zai wuce wajen aiki wato office. Alhaji, kai ne yau a gidan namu?" cewar dadin Hamida. Abin mutum ya yi murmushi tare da faɗin, "Wallahi kuwa, Alhaji gashi kuma na zo a latti, kar da yana katse ma saurinka." Dadi ya ce, "A'a wallahi, Alhaji mu shiga ciki." "Ai ba komai." Shiga cikin gidan suka yi. Bayan sun gaisa sun nemi guri sun zauna, Abin mutum ya fara sanar ma dadin Hamida abin da ke tafe da shi. Murmushi dadi ya yi, sannan ya fara jawabi kamar haka. "To Alhaji, a gaskiya dai na ji daɗi da wannan maganar taka, amma kash, wani hanzari ba gudu ba. Da ɗan matsala, kaga dai na farko mutum bai gama karatu ba, kuma bai da aikin yi a yanzu. Kaga kuma Hamida ya ce tilo a gona. Ba zan so na ba wanda bai da aikin yi ba, ko in ce yake ƙarƙashin mahaifinsa uwa uba, kuma ina son Hamida ta yi karatu. Kaga wannan shekarar za ta yi SSC ɗinta." Ya nufasa ya ƙara da cewa, "Amma fa duk hakan ba wai yana nufin ba zan ba shi ita bane, a'a. Idan ya ga zai iya, to ina so ya je ya nemi sana'a ta kansa. Sannan ya karasa karatunsa, kaga kan lokacin ta yi nisa a nata karatun, inda rabansa to Hamida ta saci." Tun Abin mutum na jin daɗin maganar dadi har abin ya fara ɓata masa rai. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, domin alamu dai sun nuna ba son ba wa ɗan nasa ɗiyarsa yake ba. Murmushin dole Abba ya ta da faɗin, "Ba komai Alhaji, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Na gode da bani lokacin da kai. Ba komai ana tare," a cewa dadi kenan. Anan suka yi sallama. Bangaren Adam suna fita daga aji ya nufi ofis ɗin malamin su kamar yadda ya bukata. Adam na zuwa, malam ya bashi wajen zama tare da basa ruwa mai sanyi. "Ka sha ko zuciyarka za ta yi sanyi, domin mu ji daɗin maganar da zamu," cewar malam Muhammad kenan. Adam ya murmushi sannan ya kurɓi ruwa. Malam Muhammad ya ce, "Adam, wace ce Hamida? Me ya haɗinka da ita?" Adam da alama da yana ɗan jin kunya ya sunkuye da kansa ƙasa haɗe da sosawa. Hakan na nuni da cewa yana kunya faɗa masa wace ce Hamida. "To shi kenan, tunda ba za ka faɗa min ba, tashi ka je," malamin ya faɗa ta da nuna hanyar da ɗan yatsansa. "A'a malam, ba wai, kaga Adam, ba wani ja'in ja za mu yi da kai ba, kawai ka je." Adam ya sunkuye da kansa ƙasa, alamar dai yana matuƙar kunyar malam. Har ya kai bakin ƙofar fita, malam ya ce masa, "Zo dawo." Adam ya dawo tare da sauƙi wani numfashi mai nauyi. Malam ya ce, "Adam, kada ka damu, irin halin da kake ciki yasa nake jin tausayin ka matuƙa. Na kira ka ne don na ji ko akwai hanyar da zan tallafa ma da ita. Amma idan har hakan ya zama takura ga rayuwarka, to kada ka damu, ka je abinka, kuma kada ka ɗauka na fushi da kai ne." Wani sabon numfashi Adam ya sake saukewa, sannan ya ce, "Malam, karatun da nake so na daina. Me zan yi a sallame ni ba tare da ɓata sunana ba?" "Kai, subhanallahi, wai me ke faruwa da kai haka Adam?" Daga nan Adam ya kwashe labarin Hamida duka ya faɗa wa malam. Wayyo Allah rayuwa, kamar malam ya fashe da kuka saboda tausayinsa da yake. "Kaga Adam, kai fatar fita daga wannan makarantar ba tare da kammalawa ba. A koda yaushe ana son namiji mai juriya. Shin yanzu idan ka koma gida ba tare da shaidar kammalawa ba, me zaka ce da ita? A bar ƙaunar taka, wacce ita ma burinta ne ka yi karatun sosai." Adam ya fara dogon nazari akan abin da malamin ya faɗa. "Kaga Adam, ka yi dauriya ka cika a bar ƙaunar taka burinta. Kada ka manta ta ce kana son ka fi kowa karatu, don haka lalle ka yi ƙoƙari ka zama jarumi don ganin ka cika mata burinta." Kamar ana buga sarkin noma ganga Adam yake ji da irin kalaman da malam ke faɗa masa. Sai kuma ya ce, "Malam, na gode sosai, a gaskiya tun da na fara karatu ba taɓa karantar da ni irin na yau ba.
don haka na alƙawarin zai cika Hamida burinta insha Allahu. Zan yi ƙoƙarin ganin ban faɗi kowace jarabawa ba, duk wuya duk rintsi insha Allahu zan yi ƙoƙarin ganin na zamo first class. Malam ya yi murmushi sannan ya ce yawa yaro na, idan ka yi haka tabbas ka nuna mata kai jarumi ne, kuma zan taimaka maka wurin ganin ka cika wannan burin naka. Wannan ma ba ƙaramin farantawa Adam rai yayi ba. Suka yi sallama sannan ya fita daga ofis ɗin. Adam na fita ba inda ya nufa sai wajen Mubarak. Haba abokina, titini ina ta jiran ka ki fitowa kamar wani mai ɗaukar lectures. Hannu ta gaji ta tafi hostel. Faɗin Mubarak kenan abokin Adam. Adam bai kula su ba sai da ya zauna sannan ya dafa kafaɗan Mubarak ya ce ai wannan ya fi lectures, domin malam ya min karatun da ba a taɓa min irinsa ba. Tunin Mubarak ya washe baki yana, to ba ni kawai mana ni ma na sha. Adam ya ce kai dilla sirri ne abu. Mubarak ya yi murmushi domin ya san zance bai wuce na Hami ba. Kai tashi mu je, ni fa yunwa nake ji, gashi ina so na je library kuma na dawo na kira Hami domin akwai labari. Adam ya faɗa tare da tashi. Mubarak kubinsa yayi yana dariya ta da faɗin, da alama dai malam ya saita min kai. Suna cikin tafiya kenan sai ga Nusaiba tana tawowa gare su. Tuni Adam ya ɓata rai. Ita ko murmushi ta yi tare da ƙarasa gare su tana faɗin, wai yau waye taɓo min yayanmu ni da Hami ne. Kalmar Hami da ta fito daga bakin Nusaiba ya sa Adam yin wani murmushi mai ɗauke da fassara daban-daban. Nusaiba tana cewa in kana son ganin farin cikin Adam kawai ka ambaci Hamida, musamman ma ka kira ta da Hami, wato sunan da yake kiranta da shi. Adam ya ce yarinya ni ba wanda ya ɓata min rai, ki san irin mu manya sai muna yi muna basarwa saboda gudun rai ne. Dariya kawai Mubarak da Nusu suka yi. Adam ya ce gwanda ku ni yunwa fa nake ji, mu saya abinci don ba zan iya zama haka ba. Isaba ta ce aiko wallahi ni ma yin wannan nake ji, mu je. Tafiya suke suna hirar su kafin su isa wajen cin abincin. Ɗaya daga cikin masu sai da abincin CE ta taho gare su domin tambayar me za a kawo musu. Adam ya wani murtuke fuska ya ce ni tuwon gari miyar kuka nake so. Mai aikin ta ce what? Ai ba ma sai da tuwo anan. Me su Mubarak za su yi in ban da dariya? Adam ya ƙara murtukewa kamar bai san da shi suke ba. To da abinci ne ya fi kowane abinci tsada a gunnan. Ta ce sai dai soyayyen shinkafa da salad tare da naman kaza. Rai Armutke ya ce to a kamun koma da mi. Ta juya ga Mubarak da suke ta famar dariya ta ce sa kufa. Nisama na dariya ta ce irin na yayin mu muke so. Adam ya kalle ta yi wata dariya mugunta ta da cewa je ki kawo musu duk zan biya. Ita ko ta tafi ta kawo musu abincin har da drinks. Bayan sun ci sun ƙoshi aka kawo list. Adam ya tashi yana ɓata rai wai dole zai biya, kuma bayan ya san bai da ko sisi aljihunsa. Da sai bata ci a'a yaya zan biya fa. Ta sa hannu a jaka domin ciro kuɗin. Adam ya mata nuni da hannu alamun ta dakata. Sai ba za ta ƙara magana Mubarak ya ce a'a basa za mu ga da wani kuɗin zai biya ai. Adam yana ta lalube dai bai ga kuɗi ba, kuma ya san babu kawai buga ce irin tasa. Wai shi a dole baya son reni. Yana ta lalme-lalmasa yayin da Sini Saiba da Mubarak suka ja gefe suke ta masa dariya, da zaran ya juya ya gamsu sai ya murtuke fuska. Da ya ga dai abin baci har mai aiki ta fara masa magana ya ce ku bani aron kuɗi a gunku. Ashe na manta da wallet ɗin ita. Mubarak zai dariya. Adam ya masa wani mummunan kallo tuni ya mayar. Nisaiba ko da sauri ta biya kuɗin sannan suka tafi yana in mun je hostel fa ki tuna min in baki kuɗin ki. Nisaiba ta ce to domin ta san tana cewa wani abin zai iya ja musu faɗa. A ɓangaren Abban Musin ya isa gida jiki ba ƙwari domin alamun sun nuna dai ba wa ɗansa Hamida za a yi ba. Shigarsa ke da wuya. Umman Musin ta ce anya koyi ya na ganka haka. Abba ya ce kawai dai kiramin Musin sai ki ji duk wuyan da aka yi. Kan Umma ta je kiransa har ya jiyo dawowar abban tasa, don haka ya to da saurinsa ganin yanayin da ya ga mahaifinsa ne yasa ya gane cewa da matsala. Zaune ya yi ƙasa jiki a sanye. Abba ya musu bayani duk abin da suka yi da dadin Hamida. Gaba ɗaya Musin ya rikice ya rasa me ke masa daɗi a ransa, don haka ya ƙudiri aniyar tsayawa da karatu sai ya nemi kuɗin auren Hamida ko da ma zai ci gaba da karatun. Shi dai Abba ya nuna masa cewa kawai ya yi haƙuri ya nemi wata. Musin a rauni ne ya ce Abba kaman afuwa wallahi ina son Hamida, bana jin zan iya rabuwa da ita. Na yanke shawarar tsayawa da karatu in nemi kuɗi ko da ƙarfi na ne dan naga na mallaki Hamida a matsayin mata. Abba ya dogon numfashi sannan ya ce ba zan hana ka hakan ba, amma ina so ka sani in dai neman auren Hamida ne na cire hannuna a ciki. Ko da ka nemi kuɗin kamar yadda mahaifinta ya bukata, to ni dai ba zan ƙara koma gare sa da niyyar neman aure ba. Ni mahaifinka ne, amma ba zan iya ba, illa kawai zan kasance mai maka fatan alkhairi a kullum. Musin ya ce na gode Abba, Allah ya saka da alkhairi, kuma insha Allah ba zan taɓa baka kunya ba. Addu'ar ka kai kaɗai nake bukata a kullum kamar yadda ka saba. Na gode. Yana gama faɗan hakan ya tashi ya fita.
kuma kamar za ta yi kuka domin tausayin ɗan nata take. A ɓangaren su Hamida kuwa dadi na shiga gida ya kira mami da Hamida ya sanar da su komai. Ita dai Hamida ko a jikinta hakan bai bata mata rai ba kuma bai sa ta farin ciki ba. Ta shiga ɗaki kenan sai ga kiran Musin. Da kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma wata zuciyar ta ce ɗaga mana Hamida. Ɗaga da za ta yi ta ji muryar Musin yana kuka. Hamida na da matuƙar tausayi hakan ya sa ita ma kawai ta fara kuka. Musin da ya ga hakan ba zai kai musu ba ya yi saurin tsagaitawa da kukansa tare da faɗin sorry sweetheart ki daina kukan nan ba zan juri ganin kina zub da hawayenki ba domin tsada gare sa. Da ƙyar Hamida ta iya lallaɓar kanta ta tsaye da kukanta cikin shagwaba ta ce to ba kai ne ka fara kuka ba. Sorry dalili ne yasa hakan. Fatan Nadi ya sanar miki yadda suka yi da abbanmu. Hamida ta yi shiru sannan ta ce jiki a sanye. Musin ya ce kar ki damu wannan ba matsala ba ce domin na ƙudiri aniyyar neman kuɗi domin aurenki. To maganar karatun kafa cewar Hamida. Musin ya ce a'a wannan ba matsala bane zan aje sai na ga na mallake ki a matsayin uwar 'ya'yana. Hamida ta ja numfashi ta da faɗin to Allah ya bada sa'a. Musin ya ce yawa sweetie me bye bye. Na manta ma baki faɗa min ba. Hamida ta yi murmushi ta da faɗin I love you bye bye. Musim ya kashe wayar yana murmushi ji yake kamar ma bai da wata sauran damuwa a ransa. Su Mubarak sun isa daidai hostel ɗinsu da sai bata kalin Mubarak ta da faɗin to ya Mubarak ka manta da kuɗi na in kun je hostel. Adamu ko kula Mubarak bai ba kawai tafiya suke ba magana har sai da suka isa ɗakin su. Suna shiga da Adamu ya fara wata muguwar dariya har da kaiwa ƙasa yana ha wallahi fa ka san ban da kofi cika kawai bana sai yarinyar tarena ne ina ta addu'ar ka Allah ya sa ta ce in bata kuɗi dan da na ji kunya wallahi. Mubarak ma kawai dariya yake yana ai kawai kallon ka nake wallahi na san baka da ko sisi amma kana ta wani batsewa kamar mai jin kashi. Wallahi ni ma na so ta ce ka bata kuɗinta mu ga yanda za ka yi ba kai ɗan ƙarya ba kuma wai baka son reni. Adam ya ce ɗin to mugu bata faɗa ba kuma wallahi ko na ciro kuɗin ba zan baka ba ko sisi. Ai ka san kwata-kwata wai ba wai ban da kuɗi ba ne muna hanya dadi ya turo mu. Mubara ya ce kut ai wallahi sai ka bani ko in faɗa Hami ta samu abin tsokana. Adam ya ce ka ce kawai dai kana son kowa a family ya je ka san Hamida Kiris take jira. Oho dai ni dai a bani kuɗi na kawai. Mubarak ya faɗa yana dariyar mugunta. Mubarak ya ce kai dallacen dai tanke zan baka ba sai ka kai ni BBC ba. Mubarak ya ce da dai yafi. Adam ya ciro wayar sa kenan sai ga kiran Hamida. Alo ya Adamuna. Kut kawai ma ki ce Adamu man ai ba amfanin sa yayin tunda kin riga kin raina ni. Hamida ta yi dariya sannan ta ce sorry yayan Hami wai yaushe za ku fara exam din ne ni fa na zuku da dawowar ku kaga mun kusan fara wayar din mu kuma ban da mai mun lesson bana gane na kowa in ba naka ba. Tana magana cikin shagwaba gaba ɗaya Hamida ta gama kashewa Adam jiki da sanyin muryarta. A raunane ya ce insha Allah nan da 2 weeks zan dawo gida Hamina amma me kika tanadar min? Hamida ta ce smile sai ka zo kawai zaka sha mamaki. Hirar suke cikin nishadi wanda duk wanda ya gansu zai ce masoya ne amma masoyan ma waɗanda suka yi zurfi cikin su amma su kan basu fahimci hakan ba sun ɗauki kulawa da suke wa juna kawai shakuwa ce ta 'yan uwan juna. In ka ga Adam ya wage baki yana ta dariya da tsayawa to suna tare da Hamida ko suna waya in ba haka ba kana ganin sa ka san maskide ne. Haka ko ita ma Hamida suratunta a gunsa ya tsaya ko in ce akan ta to idan ka ganta tana zubar ba da labari to akan yayin ta Adam ne. Yadda cewa iyansu sun fahimci cewa akwai soyayya tsakaninsu amma hakan bai sa sun faɗa musu ko sun nuna cewa sun fahimci hakan ba kawai sun zuba musu ido ne suna ganin ikon Allah. Adam na gama waya da Hamida. Mubarak ya ce ni kan dai yau ba zan yi shiru ba. Adam wai me yasa kake wasa da su ne? Kana son Hamida amma ka kasa fahimtar haka. Adam ya ce baka yi ƙarya ba ina son Hamida kuma ina son mace mai irin halayenta da ma yanayinta gabaki ɗaya amma abin da ba ku gane ba shine san da nake mata ba irin wanda kuke tunani ba ne. Hamida jinin jikina ce dole na so ta kuma na yi kishinta amma ba wai so na soyayyar aure ba. Bana tsammanin zan iya rayuwa da Hamina. Ya karasa faɗan haka yana murmushi tare da kallon hoton Hamida da ke screen ɗin wayarsa. Mubarak ya ce Adam kina ina gani na san ka fiye da yadda ka san kanka amma a kullum ina ma fatan alkhairi domin farin cikin amini na shine nawa. Godiya nake abokina na ji daɗin jin hakan daga bakinka. Washe gari Hamida na zaune tana chatting a wayarta sai ga text ɗin Muslim ya shigo mata kamar haka. Assalamu alaikum ya ke masoyiyata. Hasken raina fatan kin tashi lafiya Allah ya sa haka amin. Ina so in sanar da ke cewa yau zan bar cikin garin nan zan koma ƙauyen Kano wato Gaya asalin garin mahaifina kuma ba zan dawo ba sai har na mallaki abin da zan aure ki.
da ma wanda zan ciyar da ke da ikon Allah. Amma ina so ki min alƙawari ɗaya. Ba za ki taɓa ba wani damar shiga zuciyarki ba. Ki killace min kanki kamar yadda kika saba. Daga yau ba zan ƙara kiran ki ba, kuma ba zan ƙara miki test ba. Har sai na dawo gare ki. Kar ki manta ina son ki. Kuma zan ci gaba da son ki har bayan raina. Na baki amanar zuciyata. Zan kewarki daga masoyinki kuma mijinki in Allah ya yarda Musin. Wassalamu alaikum. Hamida tana karanta test din tana kuka. Ta rasa me ke mata daɗi a duniyan nan. Haka ta gama kukanta har ta yi bacci a gun. A kwana a tashi har Musin ya yi sati 2 da tafiya. Adam kuwa ya gama jarrabawa sa za su dawo gida. Adam da Mubarak sun shirya tsaf haka ma Nusaiba wanda ita dai da ka ganta ka san batta son tafiyan nan. Adam da Mubarak sun raka ta har wajen motarta suna Allah ya kiyaye Nusaiba ko ta kasa magana banda hawaye ba abin da take zuba a idanuwanta. Har suka shige motar da aka zo daukan su tana kallon su sai da motar ta tashi kan ita ma ta fara tafiya. Hamida tun safe ta tafi gidansu Adam domin tare yayanta Adam. Ita da anti ne suka shiga kicin sai girke-girke suke kala-kala. Mama in ta zo wucewa sai dai ta ce aiki bai ishe ku bane. Sai ka ce abban auta ne zai dawo. Kun wani zake sai girki kuke. Kun cika mana gida da kamshi. Anti ta yi murmushi tana faɗin. Haba ke kuwa mama, ɗana ne fa ɗaya tilo fake a hanya. Ai dole na dage don wallahi na zaƙu ma yayi dawo. Da yanda zan iya dawo karatu a garin nan, ai da na yi wallahi gidan babu daɗi idan baya nan, domin shine haske mai haska ruhin gidan nan. Mama ta ce, "Oh, wani ina ga idan ya aure zaki ce ya taro gidan nan ko?" Anti tana dariya tana faɗin, "Aikin san ma wannan dole ne." Duk da cewa anti ba ita ta haifa Adam ba, amma ta ɗauki soyayyar duniya nan ta ɗaura a kansa. Tun yana ƙarami take wahalarsa har yau kuma bata taɓa nuna gazawarta ba, ko ita da ta haifa ba ta nuna mata so kamar yadda ta nuna a Adam. Hakan yasa kullum suke ƙara samun zaman lafiya da farin ciki a gidansu. A ta kuwa ranar ta ƙi zuwa suko, wai ita a dole sai yayanta ya dawo shi zai kai ta. Da ƙyar mama ta lallaɓa ta sanata yadda aka kai ta. Tana dawowa kuma ta fara mana bai dawo ba. Ita za ta fara ganin sa, tuni ta dami da suka je kofar gida suka tsaya. Misalin karfe 3 na rana, su Adam suka iso. Da gudu auta ta karasa wajensa ta da rungume yayan nata. Ita kuwa Hamida tana ganin sa, ta ji wani sabon lamari a jikinta duk ya mutu, kawai kunyarsa take ji. Da ne, da tuni ta karasa tana masa oyoyo, amma yau ta kasa. Shi ko ya ɗau auta, amma hankalinsa na kan Hamida. Kawai ita ya zuba ido, ya ga ta kasa karasowa gare sa. Ba ta raye tare da faɗin. Ke ba za ki karaso ba ne? A shagube Hamida ta ce to bayan auta ce ta riga ni zuwa. Adam ya yi murmushi yana. Ai na zata za ki nuna min kin girma ne, an daina mun oyoyo. Dariya kawai Hamida ta yi tare da karban jakar hannunsa suka shige gida. Suna shiga anzi ta taho ta rungume ɗanta ta da faɗin barka da dawa my son. Murmushi Adam ya yi tare da durƙusawa ƙasa yana nagode anti da fata na same ku lafiya. Ɗaugo shi anti ta yi tare da faɗin. Smile lafiyar mu lau. Maza je ka yi wanka ka yi sallah sannan ka zo ga abincin ka nan komai na shirye. Adam ya ce oke anti ina mama tsohuwa ne. Ita ko murna ma bata yi na dawo. Mama ta fito tana yoni ina ruwana da dawowarka. Ka dawo ka ishi mutane. An ta ce mun ji son bar tsohuwan nan je ka yi abin da ke gaban ka. Adam kawai murmushi yayi ya tafi. Yana murnar kasancewar ɗa ga mama da anti domin a kullum ƙara burge su suke yadda suka haɗa kansu suke zaman lafiya a tsakanin juna. Hamida ce ta bi bayansa da jakarsa suna shiga Adam ya kulla kofar ta da faɗin Hamina da alama kina cikin damuwa dan ban saba ganin ki cikin yanayin hakan ba. Murmushi Hamida ta yi ta da faɗin Smile yayana ka yi wanka ka yi sallah in ka ci abinci za mu yi magana. Adam ya ce oi shikenan sai na fito. Hamida ta fita tana a dai wanka mai kyau kar a yi jika-jika. Adam kawai dariya yana zaki sani in na fito. A nitsa Adam ya yi wanka ya gabatar da farillarsa sannan ya shirya cikin ƙananan kaya. Blue riga da farin wando ta da glass ɗinsa wanda ya saba sawa. Da ka gansa ka ce wani babban taro zai je. Anti da mama ne a falo suna zaune. Yana fitowa mama ta ce, "Ai mun zata sai an shigo an janyo ka za ka fito ne." An ta ce, "Mu tsohuwa dai an cika sa ido. Son rabu da ita ka je ga abincin ka can Hamida ta shirya." Adam ya ce, "Anti na rabu da mama, na san damuwarta bai wuce goro take bukata ba." Mama ta ce, "Dukan ku za ku sani, bari abban auta ya dawo." Dariya dukansu suke sana Adam ya nufi wajen Hamida. Yana zuwa ta ce yo ya Messi na gaskiya turaren nan naka kamshi sana da daɗi dole in sace. Adam ya taɓa baki ya ce tab yasin baki isa ba. Budurwa ta ce fa ta siya mu. Hamida ta ce oh ka ce ƴan ƙarya ne suka siya ma wannan ma. Ga food ɗinka nan bismillah. Yo amma dai anti ce ta yi girkin nan daga jin kamshin. Dan na sai ita kaɗai za ta iya cewar Adam. Hamida ta ce oho dai ni ka ci abincin.
Adam ko yayi shiru sai cin abincinsa yake, abin sa hankali kwanci. Hamida ko ta zuba masa ido tana ta kallon sa. Sai da Adam ya ji cikinsa ya ɗauka dam, sannan ya ce, Hamida, ki nutsu mi magana, bana son ki ɓoye min komai, ki faɗa min komai, me ke damun ki, me damuwar ki, kar ki ji tsoro, ko shakar faɗa min duk abin da ke faruwa da ke. Hawaye ne ya fara zubowa idanuwan Hamida, ta rasa mai za ta ce da yayan nata. Adam ne ya fara goge mata hawayen da ke kwaranya a fuskarta ya ce, Hamina, please ki nutsu mi magana. Hamida ta ce, yaya. So masu sauraron mu a nan za mu dakata, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Sai a wani episode ɗin na gaba idan mai duka ya kai mu za mu ɗaura. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Bako GTV, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ni Sadiqat Aisha Umar Mai Malari nake ce muku wassalamu alaikum.